Yau da dare zuciyata tana kuka, na tsaya ni kada bai cikin duhu da kunci. Na bada soyayya ta gaskiya, sai aka saka min da cin amana. Na yarda da ke fiye da kowa, na baki zuciyata ba tare da tsoro ba. Amma rana da gaskiya ta bayyana, tsayawaye suka zubo kamar ruwa. Me yasa kika karya alkawari? Me yasa kika bar ni cikin damuwa? Soyayya ta zama labarin jiya, yanzu zuciya ta cike take da ragagatte. Cin amana, cin amana shine abin da kika bani a tarashe. Na so ki da gaskiya da damana, amma kika bar ni cikin tashin hankali. Cin amana, cin amana. Yau da dare nake kuka cikin shiru. Allah ya san irin son da nake, amma kaddara tara bani da ke. Yanzu ina tafiya ni kawai, tunaninki na biye da ni kullum. Duk da ciwon da kika bani min, zan ci gaba da rayuwa da ƙarfin zuciya. Yau da dare zan yaga kaina, zan bar bakin ciki a baya. Ko da cin amana ta karya ni,